Ka san shi wannan da gidan baban shi da gidan baban wannan babu nisa. Ita ma wannan a ɗan gaban gidansu wannan gidan babanta yake. Kowa babansa daban? Dukka babansu daban, har shi wannan da zai zo ɗin nan shi ma baban shi daban. To shine da na ga wa'annan ɗin sun zo, na ce shi ma ya zo su shaƙu da 'yan uwansa. A rayuwa ina so in gana ci mutuncin talaka. Wallahi tallahi an ce ai talaka bawan Allah in ya ba Allah ba. Yanzu zan je gidan gwamna in daki ƴan gwamna, ko zan je gidan attajiri in daki attajiri, ko zan tafi gidan sarki in je in daki gidan sarki. Ai sai dai talakan wanda daga Allah wallahi ai ko za ka gamu da daidai da kai Shazali. Ya ta zuwa ta ya ta kuma kai shiru baka ga mun tuntuni ba. Ni na sha nono na gama ka figa. Idan raina ya ɓaci a harkar nan haka ta ƙara faruwa. Wow, ni kaɗai na san me zai biyo baya. Wallahi la ilaha illa huwa. Sai ne ta rashin mutunci wannan yarinya. Harkar ku nake shiga. Ko na taɓa shiga tunda na zo neman auren wannan aka ce ba za a ban ba ku a ƙaunata na fita daga harkar ku. Dan me ita kuma za ta yi tsallen baɗake ta tafi tana munafurci na anguwa. Ashe nama ya da huro mo dange. Tana zuwa wajensa.